suka ce addinin ma ba za a raba ku ba, har addinin sai an raba ku da shi. Ana saura bai wuce sati guda ba a ƙaddamar da littafin da ake ce malluwa da kilt a nan ƙasai. Wani littafi ne da ƙasar Faransa ta cilasta aka yi shi na wasu dokoki na kafirci, na wasu dokoki masu ruguza musulunci ga baki ɗaya. Tun lokacin wannan shugaban yana ministan cikin gida ta sa aka yi su. An yi taro su abin nan da yake da suna Mali wurin yin wannan kundin na Nijar. An yi taro Tunisi, an yi taro Algeria, an yi taro Nijar sau biyu. Faransa ta cilasta sai an yi wani kundi mai suna Loi de Culte, wai dokoki bisan ibadodi. Cikin kundin akwai cewa masallatan Nijar gaba ɗaya za su koma na gwamnati. Makarantun Nijar gaba ɗaya za su koma na gwamnati. Za ta ba wanda ta ga dama, ta naɗa wanda ta ga dama. Cikin kundin akwai cewa da musulunci da bori duka ɗaya suke. Akwai rusa kalmar shahada. Da a rushe ma kalmar shahada ƙara kana kabari da kalmar ka ta shahada. A cikin kundin akwai cewa ba za ka yi kiran sallah ba wajen masallaci sai cikin masallaci. Ba za ka yi kiran sallah da lasifika ba. Wa'azi sai gwamnati ya naɗa. Huɗubar Juma'a sai ta zo daga Ministar da Lantariyar. In ka ƙara kalma guda bisan huɗubar da aka baka za a hidda ka daga mulimanci. Shi wa'azi sai ka rubuta kai ga kwamiti ya diba in ya kamata ka yi wa'azin. Ka sake a ristare ka kai su saurara. In ya yi daidai da abin da ke rubuce in bai daidai ba a kore ka daga wa'azi. Wa'azin sai gwamnati ya zaɓa. Akwai wai sai mai birebe ko bireben talakwal. Ana shirin ƙaddamar da wannan mugun abun. Malamai ya mai ƙungiyoyi 74 suka ce wa Ministar da Lantariyar za ku kunna mu wutan ƙasan mu wuta. Suka ce shi yaya za yi. Aka je wajen shugaban ƙasa ya ce sai an yi. Suka je wajen tsohon shugaban ƙasa ya nemi shugaban ƙasa ya yi haƙuri ya ce sai an yi. Aka zo wajen Kalla Mutari ya roƙi shugaban ƙasa ya ce sai an yi. Ƙungiyoyi guda 74 shugaban ƙasa ya ta tsoratar da saura yana kiransu yana ce musu sai hankali. Duk suka jaye aka bar ƙungiya 8. Ƙungiya 8 suka sake komawa wajen wannan shugaban da aka juye. Suka ce mai karka ja mana bala'i cikin ƙasa, karka taɓa musulunci. Mu malamai ba ma ƙaunar mulki. Mu ba masu son mulkin ka bane. Ka bar mu yi addinin mu. Karka ja mana bala'i cikin ƙasa. Yace sai an yi. Cikin dokoki yace guda ɗaya kaɗai ke iya yin sauƙi. Shine bisan kiran sallah. Amma duk sauran gaba ɗaya kaf sai an yi. Kun san ya aka yi da shi da malaman? Sai suka ce to za mu koma. Amma za mu gaya ma wallahi za mu gaya ma Allah. Allah shi ne mai wannan addinin. Wallahi za mu gaya mai. Asabar suka yi zama da shi. Aka yi Lahadi. Aka yi ni. Atanin. Aka yi Talata. Laraba aka juye shi. Addinin musulunci ba ya taɓo a kwashe lafiya. Wannan addinin wallahi gaskiya ne. Annabi Muhammad gaskiya ne. Alƙur'ani gaskiya ne. Musulunci gaskiya ne. Kamar yadda ‘yan Nijar ke yin wannan addinin da gaskiyarsu, da yarda mu ci gaba da riƙo da wannan addinin. Babu gudu, babu ja da baya. Da haka wanda a taƙaice ba na so in tsawaita. Anan zan taƙaita da in bar ma Sheikh Malam Muktar Zandar ya zo ya ci gaba. Ya Allah ka zaunar ƙasar mu lafiya. Jagororin mu ya Allah kai musu jagora. Ya Allah ka sa mu shugabancin su alkhairi. Allah ka sa mushi albarka. Allah ka yi ma ƙasar mu albarka. Wannan gari na da ƙwaro Allah ka ƙara saukar da ni'ima a cikin shi. Muna ƙara addu'a ga Sheikh Malam Zakariya'u babban mai wa'azin mu da Allah ya mawa'adi ya Allah kai mashi gafara. Muna ƙara addu'a ga Alhaji Ada mai ƙoƙari a cikin ƙoƙarin a ɗaukaka addini a da ƙwaro da Allah ya karɓe shi ya Allah kai mu Ada gafara. Da suna raye so ga ci gaban da ake ta samu na addini babban gurinsu kenan gurinsu ya cika. Muna ƙara addu'a ga matasa 'yan kasuwa waɗanda suke zuwa Maraɗi mana taya da su Kano wajen kasuwanci da suke aka fi don da dama tare da ni aka rufe su a Maraɗi Allah kai musu gafara. Ya Allah kasuwancin da ƙwaro Allah ka ƙara ɗaukaka shi.
dukkanin wani alkhairi na da ƙwaro Allah ka ƙara bunƙasa shi, Allah ka ƙara magarin da ƙwaro albarka, kasuwancin da ƙwaro Allah ka ƙara halhaɗo shi. Muna da labari duka abubuwa sun yi ƙasa, ya Allah ka ɗaukaka sun alkhairi, ya Allah ka ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka sa mu rayuwar mu albarka, Allah ka sa mu gama lafiya. Waɗannan jagorori namu Allah ka yi musu albarka, ka yi mu zuriyarsu albarka, Allah ka sa su gama lafiya. Kamar da wannan shugabanni namu suka girmama addininsu, suka zo tare da mu suna zaune, suka girmama alƙur'ani, suka girmama wa'azin musulunci, ya Allah ka ƙara girmama su, Allah ka ƙara albarka ga rayuwarsu, Allah ka ƙara daraja ga shugabancinsu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.